Hello everyone. How are you guys? How everybody? Bonjour. Comment vous allez? Et les activités et les Ramadan. Um, uh, ina kwana ku yan uwa musulmai ya azumi ya ɗawainiya da azumi. Na dawo ni ne wanda da azumi kuma magana kan yadda shugabannin Afirka kamata su kula da jama'ansu. Har yau dai magana ta tana nan ne zamne kan ta zamne kan ɗaliban jami'a ko kuma ma'ilmanta wanda gwamnatoci ko kuma shugabannin ƙasa ba su kula da su ba a damu da su ba. Suna nan da yawa, milika suna nan. Mutum ka je ka tara ilimi ka yi karatu, a ƙarshe karatun ka ya zama hoholho ba ci gaba a ciki, wanda ya some like results from our leaders. They are the one don't help us fully and cause us to be totally vandalized. To lalle matsala ce ga wadda take ci a zukatan ma'ilmanta. Mutane da yawa suna nan sun ƙare karatunsu na jami'a, sun ƙare medicine, sun ƙare diploma ga sauran daban-daban, amma shugabannin ƙasa ba ku kulawa. Yanzu haka ni ina nan Niger, babban sitin ma Niamey. Asali na karatu a ƙasashe daban-daban. Ni zaka tara yara ina koya musu yadda kamar ƙere-ƙeren innovation da kira su innovation, kamar ƙere-ƙeren jirage wanda ake manipulate da remote control. Sun ƙera suna nan, amma har yanzu babban abin da ke cikas shine ba inda ba da mutum bina a ce mu zo nan mu bina ƙaryar banza, ƙaryar yohi kawai. Ba komai bane hasala da keta ta cika musu zukatai, kai har shugabannin gaba ɗaya. Da yawa suna nan ire-ire wanda ma sun kafi mu da yawa suna nan. Bari in gwada muku ɗan abin da yara sun kai. Kuna gani? Wanga jirgi ne yara sun kai, jirgi ne. Yara sun kai sa, amma har yau ba wani zancen labarin taimakon da za a taimaka wa yara su ci gaba. Kawai su da su samu kuɗi na ƙasa su ci su danne. Ƙarami daga kenan. Akwai ire-iren mu da yawa suna nan. Su gurin shugabannin ƙasan su tara daga sai iyalinsu.